a wani dare da aka binne tsohon sarki na ƙauyen Kwanar Dutse. Aka rufe kabarinsa da ƙasa sai iska ta tsaya cak. Kowa ya tafi gida cikin shiru. Amma a cikin wannan shirun wata murya ta fito daga cikin kabarinsa, murya mai sanyi mai raɗaɗi. Zainab ba kowa ya ji ba, ita kaɗai ta ji. Kuma daga wannan dare rayuwarta bata sake zama iri ɗaya ba. Zainab yarinya ce mai nutsuwa, mai ladabi kuma mai yawan tunani. Tana rayuwa cikin sauki tare da mahaifinta Malam Hannuna, wanda ake girmamawa a ƙauyen saboda iliminsa da halayensa. Mutane suna zuwa wajensu domin shawara da addu'a, amma duk da wannan girmamawan, Malam Haruna yana ɓoye wani sirri mai nauyi wanda bai taɓa gaya wa kowa ba, har da ma Zainab. A gefe guda kuma akwai Bashir, matashi mai jarumta, mai son bincike, wadda yake sha'awar gano abubuwa da mutane ke tsoro. Yana yawan shiga tsohon gidan sarauta ko da mutane sun hana shi. Zainab da Bashir sun taso tare, tsakaninsu akwai kusanci mai zurfi, amma babu wanda ya taɓa furta abin da ke zuci. Ƙauyen Kwanar Dutse kowa yana da tarihinsa mai cike da duhu. Tsohon gidan sarauta yana tsakiyar gari. Ƙauyen kamar wani abin tsoro, an rufe shi shekaru da dama da suka wuce. Ana cewa akwai abubuwan da aka ɓoye a ciki, abubuwan da bai kamata a taɓa shi ba. Bayan jana'izar sarki komai ya koma shiru, amma da dare yayi Zainab ta ji ana kiran sunanta. Da farko ta ɗauka mafarki ne, amma muryar ta sake zuwa. Zainab ta tashi a firgice, ta fita waje, zuciyar tana bugawa. Ta duba ko ina ba kowa, sai iskan ta kaɗa. Sannan ta ji murya a karo na uku. A wannan karon tana fitowa daga tsohon gidan sarauta. Washe gari wani abu mai ban tsoro ya faru a cikin gidan sarauta. Wani zani ya bayyana a bango, ba tsoho bane, sabo ne, kamar an zana shi da daddare. Zanin ya nuna wata yarinya sanye da kayan sarauta, kuma fuskar yarinyar daidai take da ta Zainab. Aka sa an rubuta a ƙasa an rubuta lokaci yayi. Tun daga wannan rana rayuwar Zainab ta rikice. Ba ta samun barci, duk da lokaci da ta rufe idanunta tana ganin hotunan nan. Tana ganin kanta a wani lokaci daban. Tana cikin fada, tana gudu, tana kuka, mutane suna binta. Wata rana ta farka da ihu. Bashir ya zo gare ta, ta ba shi labarin komai. Duk da tsoron Bashir, ya yanke shawarar cewa dole su gano gaskiya. Idan muka guje mu wannan abun ba zai barki ba, in ji shi. Dare da suka shiga gidan sarauta ya kasance mai cike da tsoro. Sun shiga da fitila, duhu ya mamaye ko'ina. Kowane mataki suka ɗauka yana faɗa ƙasa. Iskar ta kara kaɗa kamar tana magana. A cikin wani ɗaki sun gano tsoffin takardu, sun fara karantawa. Sun gano cewa shekaru da dama da suka wuce an yi wani abu mai muni a gidan sarauta. Wata yarinya daga gidan sarauta an sadaukar da ita domin kare wani sihiri. Zainab ta ji zuciyarta ta tsaya na ɗan wani lokaci. Sai suka ga akwatin katako an rufe shi da wata alama mai kama da jini. Yayin da Zainab ta kusanci akwatin, sai ta ji kamar ana kiranta daga ciki. Sai fitilansu ta kashe, duhu ya rufe komai. Sai suka ji takun sahu a bayansu. A dare wata
a daren wata sun dawo wannan karo sun shirya. Bashir ya ce, ko me kike ciki dole mu san gaskiya. Da suka buɗe akwatin sai iska ta kaɗa da karfi. A cikin akwatin littafi da kuma zobben sarauta. Zainab ta ɗauki zobben nan take komai ya tsaya. Taga komai daga wata yarinya mai kama da ita tana tsaye a tsakiyar fada. Sarakuna da dattawa sun tsaya. An yanke hukuncin za a sadaukar da ita domin kare sihiri, domin kare iko. Yarinyar tana kuka tana roƙo, amma babu wanda ya taimake ta. A ƙarshe aka kashe ta. Zainab ta faɗi ƙasa tana kuka mai ƙarfi. Ta fahimci gaskiya, wannan yarinyar kakar ta ce. A wani lokaci ruhin sarki ya bayyana. Ya kalli Zainab da idanu masu cike da nadama. Mun yi kuskure, in ji shi. Mun zaɓi iko akan gaskiya. Ke ce ƙarshen wannan la'anan. Zainab ta share hawayenta. Ta ce, zan faɗa wa kowa. Washe gari Zainab ta kira mutanen ƙauyen. Ta tsaya a tsakiyar gari. Zuciyarta na bugawa, amma ta tsaya. Ta bayyana komai. Shiru ya mamaye ƙauyen. Wasu sun yarda, wasu sun firgita, amma tsofaffin sun fara tuna gaskiya. A hankali komai ya bayyana. Daga wannan ranar abubuwan ban tsoro suka daina. Ba a sake jin murya daga kabarin ba. Gidan sarauta ya koma wuri mai shiru. Malam Haruna ya bayyana cewa ya san wani bangare na gaskiya, amma tsoro ya hana shi magana. Bashir ya tsaya tare da Zainab, ba tare da tsoro ba, ba tare da boye zuciya ba. Gaskiya ba ta mutuwa, ko an boye ta tsawon shekaru tana dawowa. Kuma wanda ya fuskance ta shine ke karya duhu da ake gada.